ni dai ban taba ganin addu'ar da Allah yake yayo mutum bala'i da bakin ciki ba irin wannan addu'a. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. ki ta wuridin wannan, idan abu yayi tsanani kuma wani ne ya sa ki gaba, to sai ki koma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita kuma wannan addu'a tana bige maki, wallahi kika dau wuridinta bayan kin yi shafi'i da wutiri kafin ki kwanta ki tayi habbaci ya dauke ki, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sun sa wannan addu'a ita annabi Ibrahim fa ya lokacin da aka jefa shi a wuta, kafin ya kai wutar Allah ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kuma ita annabi ya alayhi salatu wassalam lokacin da aka kawo masa hari Madina, allazina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. kuma laqad ja'akum qarshan laqad ja'akum ay fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim.